Yanzu aka samu sabon labari cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan mutanen shi sun fito sun yi raddi game da abubuwan da ya shafi gefen siyasan shi, a yayin da mutanen shi suka ce Goodluck Jonathan shi yake da alhakin fitowa ya bayyana cewa zai dawo siyasa ko kuma ba zai dawo ba. Kada ku manta dai a kwanakin baya an samu cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya kasance ya fito cewa zai dawo siyasa ya tsaya neman takarar shugaban ƙasar Najeriya, har aka samu raɗi din cewa a yanzu haka wato jam'iyyar PDP sun ba shi tikiti a yayin da zai tsaya ƙarƙashin jam'iyyar PDP domin ya nemi takarar shugaban ƙasar Najeriya. Amma yanzu kuma sai aka samu cewa mutanen gefen wato Goodluck Jonathan sun fito sun ayyana cewa a yanzu halin da ake ciki Goodluck Jonathan shine yake da alhakin wato yanke makomarsa a gefen siyasa na zaben shekara ta 2027. Wasu suna ganin cewa da Goodluck Jonathan ko kuma ya karaya ne kasancewa ya ga abubuwan da suke faruwa ba zai iya karawa da waɗannan 'yan takara kamar irin su shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu da kuma Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa ba. Wasu kuma suna ganin cewa a'a Goodluck Jonathan ba wai ya kare bane, yana kan shirye-shirye ne da fito da sabon tsare-tsare a yayin da zai kayar da su a shekara ta 2027. Duk da kasancewa an samu dai mutane shi sun bayyana cewa Goodluck Jonathan shi kadai ne yake da alhakin wanda zai yanke makomarsa na tsayawa takara ko kuma ba zai tsaya ba. Shin ku kuna so cewa Goodluck Jonathan ya ƙara fitowa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2027 ko kuma kuna ganin cewa Goodluck Jonathan ya yi haƙuri ya bar masu Peter Obi ko Atiku ko kuma wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Menene ra'ayinku? Kuna son shugaban ƙasa wato Goodluck Jonathan ya tsaya neman takarar shugaban ƙasar Najeriya ko kuma kuna ganin cewa ya haƙura kawai? Menene ra'ayinku?